ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يو سافياتي ta talata nawa ne ga wata musulunci yau idan ina wayoyin na uku ba kula da waya mai yaban na kalandar musulunci ba sai naka ba zai iya cirki din kawa na 22 okay saboda ai kwana biyu ba karatu ko a mu manta wadannan abubuwan na 16 yawwa ina ga naka ba sai ta ba 22 kace ko baba 22 ga watan Rabiul Awwal shekara 1444 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina kuma ya daidai da 18 ga watan Oktoba shekara 2000 okay nan ba ashe watan musulunci ne sa naka haka ne ga 18 ga watan Oktoba ga kuma 16 ga watan Rabiul Awwal ne sa na 18 ga watan Oktoba shekara 2022 yau da izinin Allah za mu fara karatun littafin babban malami Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin wanda ake mai lakabi da Ibn Al-Uthaymin littafin da ya shafi bangaren ulumul Qur'an misali cewa kamar yadda muka saba a wannan karatutukan da muke a wannan masallaci idan mun yi karatun littafin aqida muka kai mataki zamu dauko wani bangare na wani littafi mu karanta kamar yadda muka sani a cikin ulumul Qur'an abin da muka taba karantawa shine littafin Ar-Ra'iyya ta Ibn Hassar ya rubuta wani ra'iyya wanda take ta shafi Makki wal Madani kusan shine littafin da muka taba karantawa akan ulumul Qur'an to yau insha Allah zamu karanta littafi mustaqillan wanda ya shafi ulumul Qur'an din gaba ɗaya insha Allah yau zamu fara karatun da izinin Allah muke roko ya sanya mana sauki a cikin wannan karatu kuma ya datar da mu akan abin da ke daidai duk abin da ke kuskure ne Allah ya kawar da mu gaba daya to da farko shi abin nan abin shafi Qur'anin kamar da wannan ku sani Qur'ani yana da ilimomi masu yawa ko akwai ilimin da ya shafi karatu al-Qur'anin qira'a kenan sannan akwai karatun da ya shafi tafsirin al-Qur'ani sannan kuma akwai ilimin da ya shafi shi ulumul Qur'an din wanda shine zamu karanta yanzu duka kuma abu ne wanda yake yana wajibi ga al'umma su koye su gaba daya mun fahimta wajibi ne al'umma a ce sun san waɗannan ilimomi na alqur'ani saboda idan mutum bai san ilimomi na alqur'ani ba tun daga ilimin qira'a ko ilimin tafsiri da kuma ulumul qur'ani irin wannan da shi wannan za a iya cirato shi a cikin wadancan din gaba daya
idan mutane ba san wannan ba to za a samu matsala wajen aiki da alkur'ani wanda kuma shine mafificin littafi wanda duk duniya ba mu da littafin da ya fi shi. Za mu fara da muqaddima akan abin da shafi tarjaman shi malamin. Sai tarjaman ta dan bambanta saboda je na dan diba littafin da ke gaban ku, tarjaman da aka yi a wurin ya dan bambanta da wanda yake anan. Kamar ma wanda ke cikin wancan littafi shi ma ya bambanta da wanda zan karanta, sai dai dama dai tarjama ce wanda take ya karama. Tarjamatun mujizatun li fadilati Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin. Ma'ana takaitacciyar tarjama wanda ta shafi shi Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, babban malami wanda yake cikin malaman Saudiya, Allah ya ji kansa da rahama. Ismuhu wa nasbuhu, sunansa da nasabansa. Wa huwa Abu Abdullah, ana mai laƙabi da baban Abdullah. Muhammad bin Salih bin Uthaymin, Muhammad dan Salih dan Uthaymin Al-Wahibi At-Tamimi. Mauliduhu wa nash'atuhu al-ilmiya, ma'ana haihuwansa da kuma tasowansa ta bangaren ilimi. Hafiz al-Qur'an al-Karim ala yadi jaddihi li ummihi, ya hadace al-Qur'ani a hannun kakansa ta bangaren mamansa, mana kakansa wanda ke baban mamansa kenan. Thumma tajaha ila talabi ilm, kamar da malamai suka magana cewa ya hadace al-Qur'ani kafin ya kai shekara 15. Yana tsakanin 10 wani abu ne ya hadace al-Qur'ani, bai kai shekara 15 ba. Thumma tajaha ila talabi ilmi, sannan sai fuskanci neman ilimi. Fata'allama ba'da mabadi'uhu, sai ya koyi wasu daga cikin abubuwan farko na karatun na ilimomi. Sani cewa kowane ilimi yana da abin da ya kamata ɗalibi fara karanta ko? Akwai Qur'ani shi karan kansa wanda shine matakin farko wanda ya kamata mutum ya fara karanta. Sannan sai wasu littafai su biyo baya, irin littafan aqida da littafai na abin da shafi hadisi, sai littafai na fiqhu da sauran ilmomi kamar ilimin lugar larabci da sauransu, duka sai mutum ya zo ya hada su gaba daya. Thumma akhadha fil qira'ati ala al ulama'i, sannan sai ya dinga yin karatuttuka wajen malamai mukhtalifa wanda suke mabambanta. Al-ulum ash-shar'iyya, mukhtalifatul ulum ash-shar'iyya, ma'ana mabambanta a cikin ilmomi na shari'a musulunci, duka yake yana ta karantawa daga wajen malamai. Mashayikhahu, malamansa. Al-Sheikh Abdurrahman As-Sa'di, daga cikin malamansa shine Sheikh na Abdurrahman As-Sa'di, daga cikin malamansa. Wa huwa alladhi lazamahu wa takharraja bihi, kuma shine malamin da ya lazimce shi kuma yake yawan abannan fice shi ta bangaren sa, ma'ana yake kokarin duk inda malam yake suna tare da shi. Sannan al-Sheikh Abdurrahman bin Ali bin Audan, shi ma daga cikin malamansa. Wa Sheikh Muhammad Amin bin Muhammad al-Mukhtar al-Shankiti, da kuma Sheikh Amin Shankiti wanda yake mai littafin Adwa'ul Bayan. Mun fahimta, mai littafin tafsiri kenan, daga cikin malaman wannan zamani. Al-Sheikh Abdul Aziz bin Baz, daga cikin malamansa akwai Sheikh Imam Abdul Aziz bin Baz. Akwai kuma Al-Sheikh Ali bin Muhammad As-Salihi, ya daga cikin malamansa. Wa gairuhum, da wasunsu daga cikin waɗannan, wasunsu daga cikin malamansa wanda ya koyi karatu a wurinsu. Talamizuhu, ɗalibansa. Aka ce li Sheikh mi'atu talamiz, malam yana da malamai ɗaruruwa. Fil mamlakati al-arabiyyati as-saudiyya, a cikin mamlaka ta Arabiyya Saudiyya. Minhum al-qadi, daga cikin su akwai alƙalai, wa doktor, akwai dakatarai, wal imam, akwai wanda suka ma kai matakin limamai,
wa talibul ilmi wa da'iya, da kuma cikin su akwai wanda suke ɗaliban ilimi wanda suke kira zuwa ga musulunci, wa alafut talamis kharij mamlaka, da kuma wasu ɗaliban ma wanda suke ɗaruruwa dubbanni wanda suke a wajen mamlakatus arabiyatus saudiya, da talmadu ala ashratihi wa kutubihi, su ma sun koyi karatu ta ɓangaren kasoshinsa da kuma littafansa. Mu ma gashi muna daga ciki go, mu ma muna daga cikin wannan wanda aka ambata na ƙarshe, wanda suka koyi karatuttuka ko dai ta kaset ɗinsa ko kuma ta littattafansa. Sifatuhu, siffofinsa, wa shakhsiyatuhu al'ilmiya, siffofinsa da kuma zamo abannan mutuntakansa ta ɓangaren ilimi. Kana ya tahalla bi akhlaqil ulama'il fudala, mala ya kasance yana yin ado da halayen malamai masu daraja, allati abarazuha alwara'u waz-zuhud wa rahabatu sadr. Mutum ne wanda ya kasance daga cikin mafi bayyanan siffofinsa shine yana da wara'u da kuma zuhudu. Wara'u shine kusan wani lokaci da shi da zuhudu kusan suna zuwa da ma'ana ɗaya, amma in sun zo tare sai a raba. Ana cewa zuhudu gudun duniya, shi kuma wara'u shi ma gudun duniya ne ta ɓangaren abin da ba zai amfanar ba a lahira. Wa rahabatu sadr, da kuma mai sakin kirji, ma'ana baya daga cikin mutane wanda suke ka gashi ko da yaushe a kulle. Ka san wani mutum zaka gashi ba cikin fuska ba menene shi. Ibn Uthaymeen ba haka yake ba. Wa qaulul haqq, da fadin gaskiya, wal amalu li maslahatil muslimin, da kuma yin aiki domin maslahan musulmai, wa nusr li khasatihim wa amatihim, da kuma yin nasiha ga keɓantattun mutane kamar shugabanni, wa amatihim, da kuma gama garin mutane gaba ɗaya kamar yadda aka saba. Duk lokacin da aka zo magana nasiha za ka ga an ce akwai nasiha wanda take khassa, akwai nasiha ama, ko kamar yadda hadisi shi ma ya faɗi ko addinu nasiha qulna liman qala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa li'immatil muslimina wa ammati. Kenan nasiha ana bambantawa tsakanin nasiha kan shugabanni da nasiha kan me akan mutane ga magari talakawa kenan. Wannan shine abin da musulunci ya zo da shi, abin da hadisin manzon sallallahu alaihi wasallam ya ayyana kenan, kamar hadisin da kawo yanzu cewa da kuma nasiha ga shugabannin mu'minai da kuma me daga magarin su. Kaga akwai bambanci kenan gaba daya. Domin inda nasihan ba bambanci da manzon Allah kawai da ya ce wan nasihatu alal muslimin, shikenan kawai ba shi. An fahimta? Amma yace da nasiha ga shugabannin musulmai da kuma ga magarin su. Kaga kowa na da wanda mai nasiha kenan. To shi ma nan sai yace me da yin nasiha ga keɓantattun mutane irin shugabanni da manyan mutane da sauransu, wa amatin daga magarinsu. Kowa da yadda Allah ya tsara ni da mai nasiha. Babban mutum za a kiyaye yadda za a mai nasiha domin kar ya zamo ya ga kamar ana ci mai mutunci ne. Idan ya zamo kamar ana ci mai mutunci ba zai karɓa ba, saboda matsala ce wanda ta shafi mai duk abin da ya shafi ɓangaren shugabanci. To in ba a ba da haƙƙin da ya dace ba za ka kuma ana san matsala. Amma ga magarin mutane shi ma ka kiyaye cin mutunci, duk da cewa shi yanayin da za ka yi nasiha ta yi wa kan titi muna tare ma an ga ka ce wani ka yi kaza Allah ka daina bai da kyau ko ba tare na fallasa ka cikin jama'a ba. Amma shugaba fa wani lokaci ana samun matsala, tunda mutum bai da hanyar da zai je same shi kamar da zai iya samun ka yanzu, sai mutum ya ce bare mai nasiha ko ya aika mashi. Mun fahimta? Sai ka ji ana buɗaɗɗen wasiƙa ko nasiha ta faɗin gaskiya a bayyane, ko ba a tsoron koma wane ne za a faɗi gaskiya da sauran irin nasihu. za ka ga ana aika ma shugabanni. Kuskure ne wannan, ba a yi ma shugabanni irin wannan nasiha domin ba sa karɓa idan aka masu irin wannan. Wa kana yatbi'u usluban mumayyazan fi da'wati ila Allah bil hikmati wal mau'izati al hasana, kuma ya kasance yana bin uslubi tatacci keɓantacce wajen yin da'awa zuwa ga Allah da hikima da kuma wa'azi wanda yake mai kyau. Wa yuqaddimu masalan, kuma yana gabatar da wani misali akan duk abin da zai. Masalan hayyan,
liman hajji salaf ma'ana yana gabatar da abin da ya daidai da ɓangaren manhaji na magabata fikiran wa sulukan ta ɓangaren tunani da kuma me abin da shafi suluk ma'ana ɗabi'u da halaye duka ana yi yana yi ta ɓangaren abin da shafi magabata ne kuma wannan dama shine mu ma abin da muke akai ko ta ɓangaren aqida muna bin manhajin sahabbai ne da kuma tabi'ai da atba'u tabi'in duk abin da ya saba ma nasu zamu aje shi gefe sai dai in an tabbatar da cewa sun yi kuskure ne to wallahi alhamd sai mu aje kuskure sai mu bi abin da yake daidai ko wannan shine aqidan mutum da ɗabi'unsa da aikinsa da dukkan wasu abubuwa na shi na musulunci ya kamata ya zama dole ya zama irin na magabata ne ya zama duk abin da za ka yi ka auna shi da manzan Allah shi karan kansa ko mu ce Qur'ani idan bai hau Qur'ani ba to sai a dibo hadisai idan bai hau ba a dibo mu'amala ko ɗabi'u na sahabbai da tabi'ai idan bai hau to mutum fa yayi kuskure ta bangaren aqida ne ko ta bangaren halaye ne ko ta bangaren ilimi ne dukkan su iya samu masu to ya an samu matsala wannan mutum ya kamata ya dawo daga abin da yake akai Allah ya kiyaye to saboda haka idan al'umma na son zama lafiya ko ana son haɗin kai to wannan shine hanyar da abi kar ayi abin da kowa yake so domin yanzu misali idan wani yayi abin da yake so wancan ma abin da yake so an samu rabon kai kenan ko amma aka hakura aka tabbata akan Qur'ani da hadisi da kuma magaba abin da magabata suke akai manhajin su kaga za a sami haɗin kai kenan domin kowa ya ji ra'ayinsa babban abar shine mai qala Allah qala rasuluhu qala sahaba wannan shine addinin Allah duk abin da yake kuma bayan wannan to zai zama abu ne kuma wanda Allah da ya kiyaye ko dai son zuciyan wani ko kuma son zuciyan mai magana sai zamo ana taraba kan jama'a ba a sani ba idan kuma kai magana sai a ce me ana raba kan jama'a wanda shi kuma shi wanda ya abin shine fara raba kan jama'a abu dole sai manzo Allah ya raba kan jama'a dole sai sahabbai ya raba kan jama'a wanda ya samu Qur'ani ya raba kan jama'a ko yaki ko ya so ko da ko al'umma suna bin sa da yawa shine ya raba kan al'umma saboda al'umma dama asali shine wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu Allah ya ce ku yi riko da igiyan Allah gaba ɗayan ku kakkura raba kenan wanda ya saki igiyan Allah shine me shi ya raba kan jama'a yana samu al'umma ya raba kan jama'a daga kan hanya wanda take madaidaiciya shi yasa kullum karatun salafi shi bai jin wani abu mutum wanda yake salafi ko da yaushe idan ka zo karatu za ka yi kokarin ka kiyaye kar ka saba cikin waɗannan abubuwan mun fahimta saboda sabani idan ga shi dama zai zo amma mai manzala ya umurce mu bin sunna ba bin son zuciyan wani ba ko kuma cewa a hada kan jama'a ba ai rufa ba rufa shine manzala ce shine mafita ba bin sunna shine daidai Allah ya sa mu tabbata akan sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko mun dadi ko mun daci wafatuhu rasuwansa tuwfiya rahimahullahu ta'ala tuwfiya rahmatullahi alaihi yace malam Allah ya masa rahama ya rasu yawmul arbi'a ranan laraba 15 min shawwal sana ma'ana 15 ga watan shawwal sana 1421 ana shekara 1441 dan muka buga kenan shekaran sa nawa da rasuwa 23 rasuwansa shekara 23 kenan mun fahimta Allah ya masa rahama kamar yadda dai dama Nasiruddin Albani rahimahullahu shine wanda ya fara rasuwa daga nan sai bin Bas ya biyo baya daga baya sai kuma shi malam bin Uthaymeen da shi da Muqbil Al-Wadi'i wanda yake a Yemen su ma sai suka rasu da sauran malamai wanda suka rasu a wannan lokutan Allah ya gafarta musu gaba daya to muqaddima na malam yace bismillahir rahmanir rahim al muqaddima na'am ma'aka shi wanda ya buga wannan littafi ba shi Usaimin ba shi buga ba kenan ɗalibin shi ya buga kamar ya kamar yadda yake ba da labari da rasuwar shi yanzu kamar yadda ka faɗa abun tarjama kake cewa shekarar 20 da wani abu shi ya buga ko kuwa littafin shi ne ma'ana ana kana cewa shi ne kai da kake ba da labari in shekarar shi 20 ya rasu kafa a cikin littafin ma'ana shi wanda
buga ne ya buga tarjama ko shi ne ya tarjama abuwa ka ta faɗa abubuwan littafin dai nashi ne shi ne ya rubuta littafinsa gashi wannan zamu karanta in kuma tarjama kake magana to wannan dama ba labarin shi aka yi kamar yanda ya taɓa ba labarin kansa mun fahimta a cikin wani littafi ne ina ga wannan ne ko wancan akwai inda aka ce kamar yanda ya taɓa ba labarin kansa a takaice mun fahimta tarjama ne aka ba labarin shi amma littafi na shi tarjama ne aka ba labarin shi dama ai ana haka yanzu ai kaga yanzu littafi shi ne zamu shiga abubuwan da ya shafi shi abin da yake na a littafi amma anan yanzu an ba labarin sa ne kamar yanda ake kaida shine duk littafin da malami ya rubuta ana dan rasa tarihin sa ko da takeice ne kafin a shiga littafin sa muqaddima gabatarwa ya fara da bismillahir rahmanir rahim sai ce muqaddima ya sha gabata ko duk littafin da aka fara da bismillahir rahmanir rahim koyi da alqur'ani mai girma da kuma neman tabarruki domin ba'un din nan ta bismillah ba limada lilisti'ana ma'ana yana neman taimakon Allah da sunan Allah mai rahama mai jin kai a takaice kenan ko muqaddima gabatarwa alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh kamar nan muke muqaddima ko dukkan godiya sun tabbata ga Allah muna gode masa muna neman taimakon sa wa nastaghfiruhu muna neman gafaran sa wa natubu ilaihi kuma muna neman tuba zuwa gare shi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina muna neman tsarin Allah daga sharrukan kawukanmu da kuma munanan ayyukanmu man yahdihillahu fala mudilla la dukkan wanda Allah ya shiryar babu mai batar da shi wa man yudlil fala hadiya la dukkan kuma wanda Allah ya batar babu wanda ya sai shirye da shi yasa shiriya hannun Allah yake mun fahimta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kokari ya shiryar da Abu Talib amma Allah ya ce mishi innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha ashe shi na malami kawai isar da sako amma a karba ai aiki da shi wannan kuma na Allah ne in ya ga dama yasa al'umma su karba da yawa in ya ga dama kuma zama ma ba wanda ma zai karba annabin Allah ma daga cikin annabawa an tabbatar da cewa ko wani manzo da zai zo ran tashar kiyama bai da kowa ba wanda imani da shi mun fahimta yasa ba a kallon yawa wai saboda tabbatar da mutum na kan daidai annabin Allah ma ko annabin Allah da bai ba wanda imani da shi annabi ba malam ba kasan sai aka kalla malami sai ai magana ko akan cewa ai bai ma iya wa'azi bane shi yasa gashi nan ba kowa tare da shi a ta iwa akwai matsalan shi ta iwa kuma Allah ya ga dama haka mun fahimci wannan shiriya ta hannun Allah ne wanda Allah ya shiryar ba wanda ya sai me abana din sa yanzu kamar mu zaman mu da misali wata mutane zamu hadu wani daga Sokoto yake wani daga ina daga gabas menene Borno wani daga Kungi wani daga Jigawa wannan Randagi wannan hunku ko wannan Zaria wannan kuma hawa daga ina Kano ka gani in ka hada gaba ɗaya in ba hadin Allah ba wai sai hada mu yanzu wa ma zai tarihin wani har ma ka mutu ba za ka taba sanin nan wane ne wani ba amma haka Allah ya ga dama sai zo hada gashi bura tare ko to wannan shine Allah yake ga dama idan Allah ya ga dama malami ma na ganin wani abu ne sai Allah ya kawo mutum daga wani gari ya zo ya sami shiriya kuma ta hanyar shi haka Allah yake ga dama sun kuma ya ga dama ga mutanen unguwa nan kuma Birjit kun ba ruwansu da kowa ba ruwansu da shi kuma ba su ce yana kuskure ba su ne ba za su karɓi da awai shi ba ruwansu da shi haka Allah ke ga dama ko to wanda Allah ya shiryar ba wanda ya bata da shi wanda kuma Allah ya batar duk wa'azinka duk wani abin da zaka yi ka gama haka nan take kuma ta bata shi mun fahimta isharar kawai ya kare gawa tsakanin manzala da Abu Talib ba wani mutumin da ya kai manzala kyakkyawan halaye tun ma kafa ya zama annabi amma kuma tare da haka sun kuma bayan kuma ya zama annabi suka ce mai mahaukaci suka ce mai mawaki suka ce mai kaza suka karban addinin kuma adda baya haka za su ballo ta abin nan dabbobin su tura su ce a kai manza a kai wa Muhammadu mutum ne mai amana ba ruwan su dabbobi haka za tura mishi gaba daya kudi mutum da kudi ce a kai Muhammadu ka bashi aje maka zai maida maka da abin ka lafiya lau amma yana cewa shi manzan Allah ne aka ce a dama kai ne dama mahaukaci kai mahaukaci ne kai mawaki ne kai kaza ne duk wannan sura ne suka mashi masu kyau suka cire saboda mai bata ya bayyana akan su ba za su shirye ba sai yan kadan da Allah ya shiryar da su cikin waɗanda suka ci mai mutunci bayan ya zumo annabin Allah sai Allah ya ce ashhadu an la ilaha malace wa ashhadu an la ilaha illallah kuma ina shaidawa babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah aga sai ce wa ashhadu
kaga nan ya kawo fi'ili mudari lidullu ila al-istimrar domin nuni zuwa ga me ga dogewa sai ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la shi bai da abokin tare shi kadai bai da abokin tarayya la ilaha illallah ma'ananta shine me la ma'budu bi haqqin illallah ba la raziqu illallah wa ata wasu ce la raziqu illallah wa la khaliqu illallah wa la maliku illallah duk wannan kafirai ma sun imani da shi ba shine matsalan ba la ilaha illallah shine la ma'budu bi haqqin illallah babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah to shikenan ta zama anan gaskiya kenan mun fahimta amma babu sarki sai Allah kafirai sun imani babu mahalicci sai Allah kafirai sun imani ba mai azartawa sai Allah su ma sun imani da sun imani haka Allah ce qul man yarzuqukum min as-samawati wal ard am man yamliku as-sam'a wal absar wa man yamliku madha wa man yukhriju al-hayya min al-mayyit fa sayaquluna la dukkan su shi Allah ne haka sai da duk wannan Allah ne mun fahimta to saboda haka la ma'budu bi haqqin illa Allah shine ma'ananta rukunanta guda biyu annafi wal isbat ko la ilaha korewa illa Allah tabbatarwa shi da ba su ce la ilaha kawai shiru kuskure ne ka kore baka tabbatar ba ana san ka kore ka tabbatar la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah mun fahimta wasu malamai zaka suna yawan ambatanta kamar malaman tabligh ko mu ce kamar yan tabligh har suna yawan ambatanta amma kun ba sa faɗin ma'ananta na asali suna faɗin ma'anan la khaliq illa Allah ne saboda sun ce la ilaha illa Allah sai maka babu malici sai Allah ba mai azuta sai Allah haka suke manta ba 2008 mun je da'awa a Benue da su a ranar muka bata da su zuwa mu Benue saboda wani suka nuna mana ko tsare-tsare da suke da shi nasu na kansu wanda kawai shi ake son abi kawai ko ka san yaran mutum ko baka san yaran shi bai magana yana wa'azi mataki na farko in yace la ilaha illallah to bayanin zai shine zai ce maka ba mai halitta ciyayi da dabbobi da itatuwa sai Allah to kai ma ko baka san yaran shi ba za ka yi fasarawa shi na ka samu wani bawan Allah daga Sham ne ko ina ne yazo me dan yaran Annabi Ibrahim ne yana yaran Hebrew ne yazo yana yin yaran nan wai mu je mu fasara kace ta yala fasara wannan yaren da mun taba ji shi ba wa ai tsari ne dama komai abar su suna ta wai mu irin mu tsofaffin mun saba mun san hannu cewa wannan ba mu san hannun nan ba kan ba mu san wannan hannun ba shikenan muka samu matsala da su wai mun kin abin da suke so ai kana iya fasara kana iya shi fasara ya maka karatun shi kai naka daban shi yana fahimtar da mutanen suke jin yaran shi kai kuma kana fahimtar da wanda suke jin yaran ka shi na an gama kuma an ce ka je ka fasara yara fa'ida to suna yawan maimaita kalmar la ilaha illallah amma kuma ba da ma'anar suke badawa ba saboda in suka tabbatar da ma'ananta to su yi makan saraddi saboda malamin su mutum ne wanda ke bautan kaburbura shi asalin wanda ya asasa da'awat tabligh mun fahimta kuma shi ma yanzu kabarin sa na cikin na cikin masallaci in suka je India dunan suke ibada saboda haka yan dariƙa ne suka zamo sun fito da wata siga ta da'awa kar ma a bambanci tsakaninsu da ahlus sunna daga ga gemo ma kila ma sai nan kanaka saboda dan Pakistan ne gemo na sai nin kanaka so biyar amma kuma wallahi da zaka tsaye da shi ko Fatiha ba zai karanta da kyau ba lokacin man Jamil aka zo duk da safi za a yi halka sai ka ce haka kai ku haka sai ku jera wannan ma sai haka sai su jera haka su abana sai a ce to a karatun alƙur'ani za a fara daga alamtar kaifa wai za a fara da Fatiha alamtar kaifa Quraish har zuwa nas halkan da ake nan wannan shine ta'lim na alƙur'ani to ni bawo Allah wallahi man Jamil yazo ce mana bai iya Fatiha ba muka ce kai man Jamil mutun da gimu haka kace bai Fatiha bai ce wallahi bai iya ba Allah ya saba zai zo ba da zai ranar tare da mu ma shi man Jamil din wanda yace bai Fatiha bai da ungwari ya zo jiya yake cewa lafiya fata muka ce ka man Jamil ni yake to wanda daga cikin ku gobe Allah ya kai mu yaje zauna kusa da shi yanda an ce halka zai shiga cikin sa zai bada labari ni kuma sai naje na shiga washi gari na zauna kusa da shi kamar da binji suke da Albarnawi ana cewa halka sai na juya wajen shi kawai wallahi Fatiha a shi karanta mishi ake na bi wallahi
kuma ka gashi wala ka babban malami ne gemunan nashi masha Allah ka wanda nashi nisfu saq la ka babban malami ne wala ko Fatiha bai iya ba Allah ya kiyaye wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ina shaida lalle annabi muhammad bawan Allah ne kuma manzansa sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin wa sallama tasliman amma ba'du yake cewa tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da alayansa da sahabbansa kamar yadda muka bayani cewa idan aka ce wa alihi aka ce wa ashabihi ko wa sahbihi to an bambanta tsakanin alayansa ya zama mutanen gidansa kenan daga matansa da ƴaƴansa da jikokinsa kenan da wanda suka yi imani shi cikin baffanninsa kamar su Abbas da ƴaƴansu duk sun shiga cikin alihi mun fahimta wa sahabi kuma sai sai zama sahabbai su Abubakar Siddiq matakin farko zuwa kuma matakin ƙasa gaba daya wa man tabi'ahum bi ihsanin da wanda ya bi su da kyautatawa su kuma duk wani musulmi wanda ya bi sahabbai da kyautatawa ta bangaren aqidansa da bangaren ayyukansa da kuma miƙa wuyansa ga nasoshi shi ma ya shiga cikin wannan tsarin kenan Allah ya samu mu daga ciki wa sallama taslima da kuma aminci wa sallama taslima da aminci wanda yake kebantace amma ba'du bayan haka hadisi yake zuwa da abannan irin wannan da malai yazo da shi anan haka hadisi suka nuna idan manzo sallallahu alaihi magana kafin yayi magana wannan shine yake gabatarwa mun fahimta shi yasa Sheikh Nasiruddin Albani rahimahullahu ta'ala ya rubuta littafi mai zaman kansa akan abin da shafi wannan muqaddima idan mutum zai magana ga yanda ya kamata ya gabatar kafin yayi magana mun fahimta shi yasa idan za a yi taro wanda zai fara magana shine zai yi muqaddima wannan shikenan an riga an gama komai mun fahimta open prayer wannan an samu shi daga asali ne yanda yan boko suka yi amma ba daga cikin asali wanda musulunci ya zo da shi idan mun san zai fara magana muqaddima yake zai muqaddima ne innal hamdalillah da ya kama ce amma ba'du kaza sai a gabatar da maganar da za a yi yanzu haka manzo Allah yake mun fahimta saboda ka open prayer da za a yi maimakon open prayer wanda zai fara magana kawai ce innal hamdalillah har zuwa ƙarshe shikenan yana gamawa jama'a kamar da muka sani mun zo taro kaza ne abu kaza da kaza ya kawo mu nan gurin zamu tattauna kan kaza Allah ya sa mu tattauna alkhairi kaza shikenan an gama mun fahimta yawa kai mana addu'a kamar aka ce ai mana addu'a sai mu wannan alhamdulillah bayan na gama kawai sai ce shi wani kuma sai ya ci gaba da ya kenan abu to shi asali da matsalolin mu shine ba komai na mu na rayuwar mu ba za mu kiyaye addini ba shine matsala amma da a ce za kiyaye ko ni farkon zuwa na masallacin na ayi an tattar na kakiho sai ba na sa ana rufe taro da ana bude taro da addu'a ana rufe taro da addu'a shi ba haka bane addini ne shi yasa ma na kawo hadisi ranan farko aka ce bude taro da addu'a nace mishi nace to an fahimta yin gyara akan wannan matsalan amma shi yanda ake shi ne ana tsarawa ya kamata duka cikin munan kwamiti kowa ya sani cewa idan aka zo magana za a yi taro to wanda zai fara magana shi zai bude taro da addu'a ba yan cewa ne bude taro da addu'a ba kawai shi zai muqaddima duk wani addu'an albarka da saura shi zai yi ba yan ce wani yayi ba shikenan an gama to suka fahimta wasu ba su fahimta ba yasa wani rana da aka zo yi ce in rufe taro da addu'a nace subhanakallahumma bihamdika kawai sai wani taraf kawai ci gaba da rufe taro da addu'a amma daga ƙarshe kuma fa alhamdulillah ko yanzu ranar da taro da aka yi ai ba yi abana dan da yanda ake da so a yi din ba mun fahimta to al'umma suna buƙatar me fadakarwa wani lokaci idan an ce kai wannan kaga mutane ba su fahimci komai ba sai ka dan yi bayani wasu za su fahimta wani rana man ƙara zuwa ƙarin bayani haka nan har Allah ya sa mai a fahimci juna za a fahimci cewa lallai ga abin da musulunci yake wani zai tambaya menene dalilin ka sai ka kawo to shi sa ana son kai ma din yawa ka zamo ka kiyaye saboda kar gobe za ce baka bai dalili kai shiru kaga kai ma baka kiyaye ba domin kai tambiya akan baka da abin da baka da ilimi kaga ba sai da zaka yi bayani ba mun fahimci wannan yawa to saboda haka sai manzo Allah sai kawo fasila amma ba'du kuma baya cewa wa ba'd amma ba'du yake cewa amma ba'du ana kiranta fasila
tsakanin maganan farko da ta biyu bayan haka sai ka ce to kaza misali shi ma malam yace amma ba'du fa inna min al-muhim kun gani ko bayan haka ya daga cikin abin da ke mai muhimmanci fi kulli fannin a cikin kowane fanni an ya ta'allama al-mar'u min usulihi cewa mutun ya koyi usul na wannan fanni ma yakunu aunan lahu ala fahmihi abanda zai zama mashi mai taimako akan fahimtar wannan fannin ilimin wa takhrijuhu ala tilka al-usul kuma ya fitar da shi daga waɗannan ya fitar da shi akan wannan asullan li yakuna ilmuhu mabaniyan ala usasi qawiya domin ilimin sa ya zamo ya ginu akan tushe mai ƙarfi wa da'aim rasikha shi ma dai tushe wanda ke mai tabbatacciya wa qad qila man hurima al-usula wa qad qila man hurima al-usulu malamai sun ce duk wanda aka hana shi tushen ilimomi to ba zai sami isuwa ga inda ake so na ilimin ba yasa akwai usul na aqida ko akwai usul na alquran akwai usul na hadith akwai usul na fiqh dukkan su akwai su usulul fiqh usulul aqida usul dukkan muna da su to duk wanda yake son ya gina ilimin sa ya tabbata ya zama tabbatace to duka ya kamata yana mai ya san usul din su mun fahimci wannan usul walau shi zuwa da ma'ana mai qawaid yasa kaida tana zuwa da ma'ana al-usul ko kaza zaka ji malamai sun ce usul su mashi bayanin cewa shine qawaid idan mun dauke ma'anan kaida suka ce al-qaida lokacin hiyal asas to kaga usul shi ma menene asas ne yasa ma'anan su suke zuwa a lokaci a tare wasila hiya qadiyatun kulliyatun yantabiqu alaiha juz'iyatun kaseera suka ce shine qadiyya wanda take ta shafi kulliya wanda game ilimin kenan gaba daya yantabiqu alaiha juz'iyat ana tushe ne wanda za a gina sauran reshen ilimin shi yanzu tushen kake koyo wanda zaka gina ilimin sauran reshe din akan su mun fahimta wanda suke kasira masu yawa tufhamu ahkamuha minhu wanda wa minha wanda za a fahimci hukunce wannan reshe din ta hanyar shi wannan usulin da mu karanta muna tare jama'a wa qila qadiyatun kulliyatun muntabiqatun ala jami'i juz'iyyatiha ma'ana ilimi ne wanda yake ta shafi bangaren ma'ana kulliyat ma'ana wanda suke gamammiya muntabiqa wanda suke ana bakinta ma'ana ana sanya ta ala jami'i juz'iyyatiha akan dukkan reshenta mana reshen shine tushen ilimi shine tushe wanda sauran kuma ilimin da su gina akan shi ne to kaga baka san tushe ba ya zaka iya hawa sama kan reshe zai yi to duk wanda ke son ya haure shi har ya samu iya ice sai ya san ina ne tushen icen ma yake gashi to ya zaka hau sai ka fara misali to shi ma haka kun fahimci abin da malai yake nufi cewa yana daga cikin abin da ke mai muhimmanci mutum ya san me ya san tushen dukkan ilimomi idan mutum bai san usulul aqida ba ya zai san furu'ul aqida bai taba sani ba mun fahimta yasa kaga muqaddimar risala ya kawo su usul na aqida in ka kalla zaka ga su kasuna cirowa qur'ani magana Allah ne daga cikin usul na aqida na ahlus sunna wal jamaa ko dai haka kawo mana mun fahimci wannan jama'a to haka ma shi yasa ga malamai sun rubuta littafai akan shi usulul aqida kamar littafin الشرح usul i'tiqad ahli sunna wal jamaa na lalaka'i aga shekaru nawa da suka wuce dukkan sun rubuta littafai irin wannan usulus sunna nawa imam ahmad kaga dukkan usulus sunna ma'ana usulul aqida yake nufi a wani lokaci suna cewa sunna suna nufin me aqidan da yazo a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun fahimci wannan jama'a to haka shi ma akwai usul maza usulul fiqh wanda insha Allah ya daga cikin abinda muke son mu karanta shi ma in Allah ya da a cikin waɗannan watanni masu zuwa insha Allah yace min ajali fununil ilmi ma'ana saboda min ajalli kai fununil ilmi yana daga cikin mafi girman fannonin ilimi bal huwa ajalluha kai malai ce ma a'a
yana daga cikin mafi daraja wa ashrafuha ko kuma mafi girma wa ashrafuha mafi darajanta ilmin tafsir shine ilimi na tafsiri ma'ana ka zamo ka san usul na ilimin tafsiri domin kuma wannan shine usul na tafsir yasa ma malami ne sa littafin zuwa mai usulun fi tafsir ma'ana wasu tushe na sanin ilimin fasara alqur'ani mun fahimci wannan to mafi girman su shine wanda ke alaka da qur'ani littafin Allah yana alakan da a san littafin Allah yana da aiki da shi kuma a kira mutane zuwa gare shi allazi huwa tibyani ma'ani kalamillah wanda shi tafsirin nan shine neman bayani na ma'anonin maganan Allah azza wa jalla mai girma da buwaya wa qad wada'a ahlul ilm yace hakika malamin ma'abuta ilimi sun sanya lahu usulan sun sanya mu wannan tafsiri sun samu ya mashi mai usul tushe kama wada'u al-ilm al-hadith kama wada'u li'ilm al-hadith kama inda suka sanya ma ilimin hadisi usulan shi ma suka sanya mashi mai tushe wa li'ilm al-fiqh usulan kama ilimin fiqh ma suka sanya mashi mai usul mun fahimci wannan to dukkan su gaba daya in dalibi yana son ya sami mafita to ya kamata yana da su ilimin hadisi wannan mun dan taba wani abu ko mun yi baiquniya da za mu maimaita insha Allah sannan mun yi tazkira fi ulumul hadith ko kaga wanda yana cikin usul na hadith to ya kamata ka je ka rike wannan karatun gam domin shine dukkan ilimin hadith ɗinka anan zai ginu mun fahimta yau kuma gashi muna yin na abun nan na aqida kuma wannan su dama suna da yawa cikin littafai usul da muke yi akwai usul thalatha akwai qawaid al-arba'a da sauransu kaga duka da qawaid da usul duk kusan ma'anan su daya idan an zo da shi a matsayin irin wannan matakin mun fahimta kaga su wannan suna da yana da fadi ko mu ce yana da bukatan ana yawan maimaita shi yasa duk in mun yi wani littafi sai mu littafin aqida saboda shi usul din sa yana bukatan maimaitawa saboda mutum yana fita daga usul wannan zai fita daga ahlus sunna wal jamaa mun fahimci wannan shi kuma wanda ya fita daga irin waɗannan zai fada cikin kuskure matukar bai yi ganganci akai ba zai iya zama wa kenan mai kuskure wanda za a iya taziri akan matsalolin sa mun fahimta na'am to bar mu kai nan gurin sai mu tsaya insha Allah saboda lokaci ko na'am yace wa qad kuntu katabtu min hadha al-ilm yace hakika na kasance na rubuta daga cikin wannan ilimin ma tayassara li tullab al-ma'ahid al-ilmiyya fi jami'ati al-imam Muhammad bin Saud al-Islamiyya yace hakika na rubuta abin da yake mai sauki daga na rubuta ma dalibai na ma'ahid ma'ana malamai dalibai na me na ma'ahad shi ma'ahad kaman kace diploma kenan ko abin da bai kai diploma ba ma'ahid al-ilmiya fi jami'atul imam wanda suke cikin jami'a ta me ta Imam Ahmad Muhammad bin Saud al-Islamiyya fa talaba minni ba'd an-nas an ufridaha fi risalatin li yakuna dhalika aysar sai wanda daga cikin malamai wasu daga cikin mutane suka nema daga gare ni in cire ufriduha mana in maida shi kadai mai ana mai cin gashin kansa fi risalatin a cikin wata risala li yakuna zalika aisar domin ya zamo wannan zai sa ya zamo yafi sauki wa ajma kuma ya zamo yafi tattaruwa fa ajabtuhu sai na karba mashi ila zalika akan wannan wa as'alullah ta'ala an yanfa biha yace ina roƙon Allah madaukaki ya mai amfanar da wannan littafi din wanda malam ya rubuta mana insha Allah ma an samu fa'idantuwa da shi mabambanta mun fahimta wannan shine muqaddiman malam insha Allah idan mun zo sai mu abin nan zamu yi karatun in Allah da ba za mu yawaita abanan tarjama ba ai gaban nan bayani ba za mu yi shi a takaice da izinin Allah insha Allah mun fahimta sai a kiyaye saboda za mu dan yi shi a gurguje muna son mu kammala shi ba tare da an dauki tsawon lokaci ba insha Allah سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحانك اللهم وبحمدك صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه